الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وأكثر المسلمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسنة سنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل من حسن من لساني يفقهوا قولي. ورحمة الله الذين كنا نضرب من آية ترسان آية كسب عند الدين تجينا المنصورة من عند ربك سورة الأعراف ومعه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما زاد سنين يكن لم تأتي صوتا آية كسب عند الدين فجهز أقول باب أنها في تجيسيا بذاتها وهما الوجود بذاتها باب أنها في تجيسيا بذاتها ide wani da yanzu na da yanzu sun an ta yake bayarwa ga matsayin da yanzu na kwanakin baya kwana biyu ko uku sun yi ke cewa mene ne dalilin da yake za mu yi wani karatu matasa ne ko ne ta mari ne ga wannan lokacin mun ba ka an ta yi ke dalilin ke nan wanda kamar ta yi farko da ga mutanen da ke cikin masallacin nan dan ta yi ke cikin kaya cikin yiwu cikin cikin biyar amma idan masu yanzu da su suna wuce su ne da amma ga mutum su ne su zuwa da wuri wannan shi ne dalili amma ba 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 kuma wannan dan ni ba wa fata ta ni haka ba shi ne da ni kuma ba dan ku duba an san malu sama ibn zu Allah dan Umar يكون ذلك يكون ومن الله صلى الله عليه وسلم إما دون الثمانين بل حتى دون العشرين وده في الجزء الثالث لكن ما هو صواب الجزء الثالث من أصل جبر ما أدر من كرتون نسي أتين مثلا أما أن يأتي قول kuma na dubu abin da rage mai haka shi tsohon farko ya yi su uku hudu ne sai na gaga da dubu su to ba su yi irin ma'aikacin su su yi wajen su kuma ba sa iya sashi a kan su da suke sallah galibin matasa suna daga waje wajen su kuma a nazarin su da yau su ke haƙi da mai gaskiya su sa na addini na mu da suna fito da su da ba mu sai mu idan ka je wajen mu rahu har zuwa na bakwai don matasa dukkan kasar ke turu da lafi wanda ke nuna za a ci ainihi amma ku na ku ce rufe ku ce ku turu ku turu ne a matsayi abin da ke yin suka mutu ba su da halibu ko ba ta ta ga shi ganin gaskiya wannan kasance islamiyya mai faranta rai ga matasa sun zo sun yi uwa da makarfi a addini sun zama ɗan gaba dai gaba wannan kuma yake cewa dan Allah ya kowa du'a saboda motar sa da kwati ko aka yi wajen rikirin raba shi da ita kwanaki biyu ko ke baya wanda aka yi wajen rikirin aka bashi wani abu ya gujar da shi aka ɗauke motar aka ɗauke jikin sa bai dawo daidai ba inda abu ne da za a bashi kila sama daidai kan adam ya ce kuma bai kuma su kan adam ya ce muna fatan mutum ya zaira masa da abin da ya faru in kuma wancan Allah ya bar shi su kuma waɗannan ɓarayi biye su ne Allah ya fallasa su Allah tona a turu aya ta saba'in da kuma daidai kan gaba da su a kan kisan annabi salihu alaihi iya mun faru da kisa sannan kuma a kisan annabi hud magana ta karfe da muka karanta mutanen sa kana kadu wa alaikum min rabbikum rizqun wa ghadab أدوكاتنا لا نسميتموها وآباؤكم ما نزل الله إلى ذي الكرام وتذوقوا أنت جاهية أبا بن كوكو كرتا مسلمون الرنبو وبين تعالى في سكة وهي كوهجة أكيفة تقول إني ما أكون من المنتظرين وبين تعالى يكي تنسى تكون يدي تنسى تكرن سوء ويجب أن يكون كابري وأن يكون كابري وكما سيكفى أن يكون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه آيات الله لكم آية ذروا ما تأتي من أرض الله وما تمسون بسوء فيأخذكم عذاب أليم. أنزلت وإلى ثمود أخاهم بزواج قبيلة ثمود منصور دوقوانك الذي صلى عليه الصلاه a matsayin yata cikin musu da sakon Ubangiji. Shi kuma lokacin da yake kuma yace ya kaumi ya kuma tafi ko abudu Allah ma na kuma ko ba su dama Allah subhanahu wa ta'ala ba ku da abin bauta shi ke da bincin da yake shi kuma da za a kira da nufin ya kawo amfani ko ya kai kuna da ake jin tsoronta ba ba to bai danganta ba duk wani wanda za a bauta tawa ba Allah ba ba a yi da kyau ni ne ba a nar ma a cikin ina da ne ba da ja a cikin yankin da ba buhun hakika ni jiya ta zo muku da gori su yi buhu ga ni a matsayin manzo ga ni tsafi ina karanta muku ba da nufin aya wannan kuma ta hanzuwa Allah ce zama aya a gare shi a yi mu'ujiza domin sun yi su kawo dangin mu'ujiza wanda sun yi gani idan ka tafi manzo ne ya roƙi Ubangiji Subhanahu wa ta'ala haka sun yi wannan taruwa da ya zo da ita Allah ya lafi aya ta'kul fi ardillah fi kullin ko mu da fi a cikin safar Allah wala ta masuha bi kullin la ku ta fi ta hanyar sun kasuwa wa ya aqudakum adabun alim azaba mai radadi ta tafi dan har kuka ce za ku tafi da ta hanyar dutar da ita ko kokarin kike wanda shine abin da yake واذكروا جعلكم خلفاء من بعد عاد وبرواكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا واذكروا آلاء الله ولا تحصوا في الأرض مفسدين. واذكروا إذ جعلكم خلفاء. مثلا من أمر الله أجريكو لوكتن بيميسيكو كوكتنتو ممايا. وفي فوفي من بعد آد إبراهيم سوء والآدوة. بايم بيميسيكو تعالى يا هلكاتو يا دمراتو من صلى بارو. ko kuma sai ya Allah ko a banka ta idan to masu cin gadon ku ko kuma ne ko halifofin wa bawwa aqum fil ardi yakubuna tafi a cikin kasa wato ya zauna ta ku a cikin kasa bawwa aqum fi yin istikafa na bawlan bihi guda biyu wa a kun fi yin bawlan bihi al awwal wa bawlan bihi al thani ala tadraj abin nifi wa bawwa aqum fil ardi manazila ya samar muku wuraren zama wuraren sauka masauki a cikin ƙasa domin gida gona kan da sunan su masauki tun da ba da goma mutum zai ba sai dai da bako idan an kai su masauki za su ba da goma ba zai je koma garin su da ta fi dole ne su huli ha kusuran a cikin kowane sashi na ƙasa kukan rike kusuran manyan gidaje watan su tuna jifa da buyutan kuma kuna tsaga duwatsu ku yi gidaje lafazin kusur dafin na alkasur alkasur shi ne babban gida da haka kamar gida na sarauta ana kiran sa kasur amma gida na talaka ba a kiran sa kasur da zai zama kasur ba gidan da shi da shi kadai ya kunshi gida biyu a cikin sa ko dai gida na sarauta ko gida na gwamnati ko gida na wani jawurtaccen kasaji wani in ka shiga gidan gida biyu ne kai biyu uku hudu biyar sama da haka wannan shi ne za a ce masa kasur za a fara kuwar katanga ta zagaye da kasuwar kofa ko kasuwar kofa. Amma idan ka ɗan ce bani wato gida ke nan wanda yake yi nata irin nawa irin nasi irin nata bai gida
እና ባዳም ወዲህ ነው እንግዲህ ከአላየን ስናይ ምን ምን ይደግ ስናይ መጥተካ ስናይ ከናና ወዲህ ስናይ ወርጎደን ታዋ ወርጎደን ታካ ወርጎደን ይደአተቱ አዲያ ليست تكون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال منها فاذكروا على الله كثنا لإمومين الله أكمه ولا تعطوا في الأرض مفسدين فإذكرنا أبن كتا هنا ما تفكاد فإذكرنا أبن كتا يعني الساق المحيط كهنر جن سلم من ردوك سنة يعني قال الملأ الذين استكبروا من قوم الذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا أتعلمون أن صالحا مرسل وجه قالوا بما أرسل به مؤمنين قال الذين استكبروا بالذي آمنتم به كافرون na farko ya ba su labarin shi manzo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala sannan kuma dai daga cikin muhimmin abin da zo da shi bautar Allah ce ibada a gare shi ba tare da an hada shi da wani ba Allah malakum min ilahi ghayru sannan kuma ya zo miki da dukiya a cikin karantawa domin kowane annabi da yazo a bankata yana da littafin da kalmi sai dai annabawan Allah ya mana bayanin littafin ومن لكن أتورانا أنه موسى عليه السلام من جلالنا النبي عيسى على القرآن أنه محمد صلى الله عليه وآله وسلم ودمتكما سيدين من إيمان الله لتكفر ناس أجملة جنب مسلسون يمسى بأي بيان رسول النساء النبي صلى الله عليه وسلم بأي بيان رسول النساء الأسف هو النبي يهوى هذا هو بأي بيان رسول النساء الأسف هو النبي زعيب هو النبي يهوى أما من يسكنا بالمسلسين فأن أجملة وبيجي تعالى يسكنا فإن فضل ساعة كان الناس في المواجهة وبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب أنزل معهم يا ذكر كاردك النبوات من ذكر كاردك الكتاب وفي أنا تمر نتاك سيدي أما ألف دلام استغراقية تستغرق جميع الكتب المنزلة من السماء وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه ذاك لم يكن النبوة إلا من سكن الدجال أما ليس من الكتاب فيه هم سنيبا إيما سنيبا كما بذاك سنيبا إيما سنيبا دون أن الله بيبين وتفكر وحي يا صومي إيماني رسول أجملة وأن يصوم سني يا بين رسول الكتاب التوراة هو الإنجيل هو زبورة هو أم بين القوى وآتنا داود زبورا إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور جمد أن نجدك وآتيناه الإنجيل القرآن كما قلت نقول سونا سيام هو القرآن هو القرآن هو الكتاب جب سونا سيام الله يصوم سني أما وأن نسجل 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 جاءكم بينة من ربكم قلت أتابعكم تتبعون أبينة لتاكم لأسف مصر أخينا سنة كما قاموا بجزة لا تركوا amfanin littafi riya amfanin mu'jiza don kar da hankalin mai hankali don kar da tunanin mai tunani domin idan aka yi abin da ya dagare ba zai iya kwaikwayon sa ba lalle zai dadi cewa wannan nabi ne ayyadu min qabilillahi azza wa jalla annabi da ake karfafa shi daga ubangiji subhanahu wa ta'ala da ka baba abin da yake cikin sallama shi to wannan shi ne hikimar bayan da ni shi mu'jiza sa ta zanto cewa dabba aka bar sabuwa هذه الناقة لها شرك ولكن شرك يوم معلوم وفي تابوع فرصمة كلا سبيل بوقت من السكر ونسي أباك في أكباك أكباك في عمات انت كنت المقوى خمسين أبي تائد الزمان في تولي من تابوع شوف لا أنت تزولي في أباك التابوع وضعت في مولي في المولي في المولي sai zan to ranar shan ku ta bar mu yau ranar shan ta gobe ranar shan
ya kuje bi san yau da nan gobe dan gobe in zo gaba da zafi hadhihi naqatun laha dirbun wa lakum dirbu yawm ma'lum amma hadisi ya tabbata kuma da ni amma da din wannan rana ɗaya da ba ta samu ruwan jada sai aka musanya musu da wadataccen nono da rakumar da za ta rinka bayarwa wannan hadisi na sahihi duk da wadannan sun yi kokarin da su sai sahihi wadataccen nono da rakumar za ta bayar wanda zai wadaci gari guda dan wannan yana cikin mu'jiza da dan dan da aba da nono sun jawo mai amfani mu'jiza zuwa haka wala kuma sun su yin ruwa ko bata bayar da wani abu a madadin sa ba wato kamalar mu'jizar shine ya zanto akwai wani abu da yake baya hadhihi naqatu laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'du yawmin ma wa lakum shirbu shirbu yawmin ma'du wa lakum shirbu wato kar ku tafi ta da wuta da wani abu na cutarwa kar ku ce za ku taba ta ku kokarin ku to kamar yadda aka bayyana nan duk bayan ya riga ya gama bayani me ya faru qala al mala'u alladhina takbaru min qawli ya al mala'u ma su fada aji cikin waɗanda suke girman kai daga cikin mutanen sa sai suka ce alladhina tudhibu ga waɗanda suke masu rauni talakawa liman amana min musamman ga wanda suke imani cikin su suka tara su suka ce su ata'lamuna anna salihan mulkun min rabbi yanzu kuna da masaniyar cewa annabi salihu manzo ne daga wajen ubangiji kun yadda kun aminta da haka yanzu duk bayanan nan da yake kun gaskata haka mala'u suka tara mabiya suka tambaye su qalu talakawan nan masu imanin nan sai suka ce inna bima ursila bihi mu'minun lalle mu kam game da abin da aka turo su da shi mun yi imani mun sallama mun takankance ko shakka babu cewa shi manzo ne daga wajen ubangiji qala alladhina istakbaru waɗanda suke da girman kai din ko sai suka ce inna billazi amantum bi inkaru mu kam dangane da abin nan da kuka ce kun yi imani da shi mun kam mun mudire ba mu yarda ba ba mu yarda da shi a matsayin manzo ba tare da cewa dan asali ne a cikin su da kansu ma suna shawara a kansu mai yadda shi shugaba a cikin su kafin ya yi da'awar annabta ko kafin a turo shi zo manzo suna tunani inda za a ce ku zaɓo shugaba a cikin su za su yi fili dan sun yadda da asalinsa sun yadda da shugabancinsa sun yadda da siffofin kamala da cancanta irin nan wannan yana daga cikin hikima ta ubangiji subhanahu wataala annabawa sun kafin annabta ubangiji subhanahu wataala na ba su siffofi na kamala su sai ya zanto cewa idan aka zo musu da wahayi wato sai zanto tsarafi ne na abin da Allah ya halitta su a kai na haske na fitara allati lam tatalaqqa fitarar da bata gurbatu ba bata lalace ba sai ta haɗu da haske na wa sai zanto nurun ala nur haske kan haske sai su kowa kama da su kowa su canta ne su zama mutanen da za a bi dan haka suke ce mata kad kunta ya qalu kad kunta fina marduwan qabla hada da kai kana cikin wanda ake wato tsawon fata to wa kila a ka fi gaba kila a ba ka sarauta kila a ka zuku ku ce ne kana ce ne qabla hada da ban fata muke wannan da awar da amma yanzu da kai baka tuntunta ka ji wai wannan da awar ita ce ta kwace tantantar na shugabanci da mun yi da awar ya tantance zan ku gaba saboda haka mana ku suka ce inna billazi amantu bihi kafiru mu kan dangane da abin da kuka imani da shi ku mu ne mu ga mu ne daba mun ka bace kuma mu ka ci ba sai Allah ce wa qanna qanta wa tawhan amri wa tin wa qani ya qani ko sina di ma sa'idna فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ya faru ka akarun na kata sai ka ga abin da kawai shine su soke wannan tabbor su kace ta lafazin al-akaru ala rafi yana nufin daka abu da raba shi da su sannan al-akaru yana nufin yiwa abu rauni sai da jini zai zuba da haka soke ta kowa ake kiran shi suna al-akaru
fa aqaru naqata sai suka soke ita wannan taguwa wajen kokarin kace ta wa atau an amru rabb suka yi kiran man kai wajen rashin jin umarnin ubangiji haka ce ata ya'ti uduwan wa atau uduwan kabira ana nabi istakbara yastakbiru istikbaran wato girman kai wa atau an amru rabb wa qalu ya salihu ya kai salihu in kida ma ta'iduna dawo mana abin da kike da awon zai same mu mana na azaba din in kun ta minar mutanina inda da kike kai mun dole dawo mana ubangiji ta'ala ce fa akhadhat murdifat nan ta ce sai wata irin girgizar kasa ta kama lafazin arrajfa kenan al harakatu ma asaw idan an ce arrajfa mu girgiza tare da sauti mai rugudi wanda ke tayar da hankalin mu fa asbahu tisku wa idri fi darihim a cikin gidajen su jasmina suna mutattu a gurbani akan guyoyin su shine ma'anar jasmina fa tawalla anhum yudu ya baya yana kallon su wa qala ya qaumi ya qum kanina laqad ablaghtukum risalata rabbi hakika na isar muku da sakon ubangiji na wa nasahtu lakum kuma na yi muku nasiha matuka gaya walakin la tusikuna nasihin ila ku ba ku san masu nasiha ba ku san masu faɗin gaskiya da aka kuka bijiri ga irin ta nan wani bai kiɗi aikin ba zai kiɗi ni ba wato kenan abin da yake faɗawa gawa wajen su kenan bayan su da su a nan haka ubangiji ta ala aqarun naqata kai ka ce su duka suka yi taron dangi suka soke taguwa ya ai bai guda ba za su yi taron dangi akan rakuri guda ba ila ina za ka samu wurin suka yanzu ko nan cikin masallacin aka bai wa kowa maki aka kai mutsili rakumi guda ko taguwa guda ai wani kan makin sa ba zai samu inda zai shiga amma sai Allah ya jingina aikin zuwa gare su bayan cewa mutum ɗaya ne ya yi daga cikin fa na da sahibahum fa ta'afa fa aqar wa dudunan mutum ɗaya ne daga cikin shi ne sahibahum fa ta'afa sun karɓi maki fa aqara wa dudunan soke ka wa dudunan kowa da cikin idan ba haka a tsaka yayin da mafi rashin arzikin cikin mafi rashin mutunci cikin kabilar san mudawa gaba daya ya zabura fa kana lahum rasulullahi la takan bahi wa kutu yaha annabin allah na zamanin manzon allah a zamanin shine annabi salihu alaihi salam yake suna takan lafi abinki in shi zaru la takan lafi ku kiyaye ka goro kan jini jani wa kutu yaha ku kiyaye ranan kanta tunda dai an ce ku ja yau gobe ku ta to ku kiyaye lamin kan kar ku hana ta sannan ku kiyaye ta kar ku mutu da azanci amma ba ku gabu ku ba ku ba dun yi to ba ku ci gaba da ki kalje ku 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 ba na ku ko marmi da wannan mutum sai ya zo sai idan mutum sai ya aiki dukkan mutane sun yarda to duk sun ci sun yi aiki su da ga gaba da yanda sun yi da abin da yayi sai Allah ya dingina aiki ya ce fa aqaru ku kuka soji tare da cewa wato shi ta ɗaya ne so shi yana fata wani wannan da sa malamai sai ta fuzo da aka yi cewa a cikin inda mutum biyar sai da bakwai za su taru su yi taron dangi a kan a kashe wani suka zo su tara suka taimaka aka ɗaure su ko suka bayar da dama aka ɗaure su suka zare ido ɗaya daga cikin su ya kashe shi to su duka goman za a kashe sun yi tarayya a kan jininsa dan da sun tarayya a kan jininsa ba za su yi kokarin kubutar da shi tunda ba su kubutar da shi ba kenan sun tarayya kan jinansa wato jinan za su su duka akan wannan rai guda daya saboda sun yi tarayya akan sa haka Umar bin Khattab yi lokacin da wasu mutane goma suke taron dangi suka kashe mutum daya ya zo ce su aka ce su wadansu suka ce ya za a kashe mutum goma a madadin daya yace wallahi law tamala alaihi ahlu sanan ahlu sanaa laqataltuhum jami'an inda mutanen birnin sanaa gaba daya a kasan yaman za su da taron dangi su kike rai daya da ni kuma zan kike su kike ta ko gidan a tare da mutum kun ga ne hikimar shari'ar musulunci ce da inda a ce sai in mutum sai ya kace daya za a kace amma mutum biyu in sun kace daya za a ce a a to ai babu kafu ba mu kafa wa mu jina ba sani da yuwa ba babu kwalifi da sani in sai to bi dan me za a kace to inda a ce haka za a ce da duk wanda yake gaba da wani ya ce in zai kace shi da za a kace shi sai biyar raba goron da ya tabo din sai da yake mutum biyu sai aka sai aka ce wanda kake da kuma gobe sai su gaice ka da kai da wani sai ka tsaya sai a ji a kace to kaga anan mun sai ban to rayuka mutane ba su da tsaro ba su da wani rayuwa
amma idan mutum dai yake yi take za a tafi mutum dukkan sun yi taron dangi sun tafi dai za a tafi mutum goma sun yi taron dangi sun tafi dai za a tafi wannan sai ba yi zuwa ga rayuwar kowa da samu cikin amma karo ya samu kariya sai ba za a zo a yi taron dangi a tafi wannan ina ba don fahimta wannan hikimar ta fito cikin wannan ka'ida ko wannan dokar da addinin musulmi فأخروا الناقة وأتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعيدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة أنا هسأل الله يقول الرجفة لا تمكثين آوى هكذا حصل الجنجزة كفا كون جنجزة كفا حصل صوتي من سارة فيني الرجفة أما أولا أقول لكم شيء وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يدنوا بها ألا إن ثمود كفروا ربهم على بعد من ثمود والذين أخذ الذين ظلموا الصيحة يأتي أن هل قد قلوا بالصيحة لفظا صيحة لا نجم قاوة لو أن سمع لم يسكت في قدابيا أكحت أمر ملائكة أتدروا يقاوة لو كنت يقاوة تلك فريجتا عند قاوة عند سمعك فذات الزمان أكثر أتمت إلا با ميكتا كما سيجي الجزء لا كتسمى بارس إلا كما تكسى nan kasa da kasa tana girgiza kuma kuma ga malaika ina mutum zai girgiza daga nan gudun cikin su daga to asaran ba da kabar suka zama tarihi suka zama to labari kabaran ba da asar suka zama to labari bayan koda so ka baka ta ala gari asu fi diyari fi gari duk wanda yake yi baya yana cewa ya kawo to anan me ya amfani ne kai su ya kawo ni da kada Allah su mun salata ya ku mutane na hakika na asaran ku da sakon ku ne ya rasu da su mutu a lokacin sai ma da ne suke hikimar fata haka nan gurin yana da alaƙa da ƙila yana da alaƙa da hikimar irin wannan magana da manzon Allah ya yi a lokacin yakin Badar bayan an karkace yawa daga cikin Qurayshawa aka ɗauki manya-manyan shugabannin Qurayshawa da suka fi kowaɗanne taurin kai aka jefa su a cikin wata tsohuwar rijiya da ke filin Badar manzon Allah ya kwana uku a wajen yana godiya ga Ubangiji a ranar na uku da zai tafi daga cikin kwana uku suna gawa a cikin rijiya sannan ya hau kan kago sa kamar zai tafi sai dai bakin rijiya ya tsaya yi ya mutu ba ibn Rabi'a ya kai ba ibn Rabi'a yana kina su kai bayan ɗaya kowa da sunan shi da sunan mahaifin shin abin da na faɗa muku kun yi ce haka ne ko kuma kun samu labari ya sha bamban da wanda na faɗa kuma dan sabbi kan ne yace ya take magana da gawawaki yau kwana uku da mutuwa suna cikin tsohuwar rijiya ina za su ji ka sai yace wallahi sai Umar ba ka fi su jin abin da nake ciki dai yanzu ko abin nake a wannan lokacin za a ta yi wannan kalma daga bakin nan dan Allah dan ta kona musu rai mu zan to nau'i ne daga cikin nau'ikan azaba dan ba kuma ka ki dauke ta nan ba mu mai jira mu tambaye ka ina hata da jira zaɗi da yake cewa a cikin ƙasar da zaɗi idan gane da yakin Badar na bihim rasulullahi lamma rafa'nahum kafaki bakul sabidi alam tajidu kalali kana hakkam wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi kama nakum wa law nasaku laqalu sadaqta wa kunta za amrul mutini ina sai a wajen yana cikin babban murya yana kiran su sunayen alam su jibi salami ta na hakan su bu kusanu da suna da yau ya zama gaske wa amrun lahi ya afi bin ulubi na mara ubangiji a lokacin yana tare da su ibi ba ma na ba su kusanu da ba su yi magana ba sun ji amma ba su kan su yi magana wallau na ta ko na kalu inda sun yi magana da abin da za su ce ne sadaka bayi da su ko kun ba za amrun mutum ba ba san namar ka gaba ɗaya daidai take ba san inda sun yi magana da haka za su ci amma sun yi da Allah bai ba su yi magana ba haka sun yi magana shi ke nan maka ban sun wancan abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa wa gawawwakin Qurayshawa lokacin da ya haɗu ya gaba maka ban sun sabi da annabi Salihu alaihi salam ya faɗa wa mutane ta nan bayan sun gudu ma'ana ubangiji na iya dawo da ransu dan su kunye da su wannan kalmar da ba ta ba inna kada ablaqtu kum risalat rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibuna nas kamar yadda na faɗa a jiya akan kisan annabi wato nuhu da kisan annabi Hud alaihi salam haka ita ma kisan annabi Salih
kusan gare suke juna fil juna suke wadannan kisoci guda biyar annabi nuhu alaihi salam bal sai annabi hudu da adawa bayan da sai annabi salihu wato annabi da samudawa daga nan sai annabi nuhu da zamu shiga yanzu daga nan sai annabi jahili haka suke a jera nan a cikin suratu al-a'raf haka ubangiji ya jera su a cikin suratu hud haka ubangiji ya jera su a cikin suratu shu'ara haka aka jera wani kaso daga cikin su a cikin suratul mu'minun qad aflaha al mu'minun haka aka ambace su kuma a cikin suratul qamar ka ambace wannan ka ambace wannan sai dai kowane wuri akwai wani abin da babu shi a wani wurin waɗansu kalmomi ko a ƙara ko a rage ko ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka amma dai balaga ta alqur'ani da kararun kisa maimaita kisoci musamman kisa wanda suke fice da wa'azi alqur'ani yana maimaita ka labarin annabi adamu alaihi salam da iblis an maimaita shi suratul baqara suratul a'raf suratul taha waɗansu wuraren ma'ana an maimaita shi saboda hikimar da take game da waɗannan kisoci waɗannan annabawa an maimaita su saboda hikimar da take kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da za aka ambaci alqur'ani da suna al-makani abin da yake maimaita ababe abu ko abin da ake maimaita abubuwa ta a cikin ku to wannan mun gama kenan da kisar annabi salihu aka ce suka mai da zuwa nan gurin sai kuma wato kisar annabi lu Allah ya wa lutan iz qala li qawmi atakuna fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وبالجد في ولوطا منصر أن بلوط عليه السلام حكم كأن بتكسر أن بلوط عليه السلام إذ قال لقومه لوط فمثلا أتأتون الفاحشة يذكر لك الكلمة وتع الفاحشة ما سبق كل بها من أحد من العالمين طاوني إنها لتوف دين جايو فأيت في إرنك ينزي هذا تقول لك إن أيت إن دباون دي سبق في إرنك ما لم يسك في إرنك وانا أتي كفه هزا أكان سيوا فأتبقى طامو أتاري نمجي إلي من نمجي با سيدة بسان وطن المتالي بها كثيرا أن نبنو دلوا بيه كافيك بأتاري من نبأ بانك يسا التي ما سبقكم بها من أحد من العالمين با وان حالي سهده اللي جايب كوكو تكابو وانا كوكو تفارد وانا مبون يرلي إنكم لتأتون الرجال للكو كنا زكي ومزاجي شهوة من دون النساء جايس عوى فقط من دون النساء بارون كلماتا بل أنتم قوم مسرفون للكو مسالين مسكين لكي labadan da atuna rijala kuna zakke wa mazaje shahawatan dan sha'awa kadai wannan abin da ne abin nufi inda ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara da namiji ya zakke wa mace wanda a cikin akwai sha'awa amma ba a san zanto manufar ka ita ce sha'awa ya zanto bayan sha'awa manufar ka rayar da shari'a ta ainihin sunnar annabawa ya zanto manufar ka samun zuriya tayyiba saliha zuriya ta gari ga zanto kana cikin masu cewa habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka tamidu du'a sai ya zanto a cikin wannan akwai abubuwa guda uku na farko biyan bukatar da'awar ka sannan na biyu samun zuriya ta gari sannan na uku rayar da sunnar annabawa to idan ya zanto cewa ba ruwanku da komai sai sha'awa kadai to me bambanci tsakaninka da gadda ita ma sha'awa ce kadai rago baya jin sunna yake rayawa haka taure dan abuya baya jin sunna yake rayawa ba abin da tafi shi sha'awa tsantsa to kai ma zan tushe awa zalla kadan in ka gama abin da kike wato wannan yake sa kenan sai ka sanya manufofi da ba lokacin da hau lokacin da kai aure akwai manufofi wanda musulunci ya ajiye dan su ake yin aure daga ciki ya da sirriya daga ciki rayar sunnar annabi daga ciki ka tangantu kai na daga fadawa cikin zura daga ciki kaza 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 abubuwa da dama kullu zumunci tsakanin gidaje guda biyu wanda ba dan aure ba kila da ba a san juna ba ba dan aure ba wanda ba zai shiga cikin gidan ba amma cikin da ya auro ya a gidan sai a danki ya shiga cikin gidan ba a zar me kawo ka an ga ba abin da ya kawo ita ma yar gidan su je gidan su ba a tsuwa da rena sai ko a tsuwa
A cikin zakewa da namiji ba tsarin kulla sarkun daga inda ba aure yake ba babbanci ne tsaba yake a cikin zakewa da namiji ba cewa ana rayuwa sunnar wani annabi cikin annabawa ba a sunnar sai dan cikin sayyidanu ake rayuwa kenan innakum la ta'tuna ar-rijala shahwatan faqat min dunil nisa ko dan hawa danna cikin zakewa da namiji wanda ya zama abin da ya zama wanda ke kamata kawai ya zo mun zama shi hawa ne yau ba in biyan bukata kadai yan ta hawa kadai wannan mutum ba da wannan da ba da ne ba ina ba ku kun ku balaga ta Qur'ani ne ba in ne ne ta yi ne da jara ta hawa kan min dinin nisa dan an ku qaumun mukrifun lam ne ku mutane ne wannan da wanda ne ku kike kifiri da anan gudan an karbi wannan aiki wato an muna na wannan aiki da kalmomin kamar haka na farko dai an sanya wa abin suna albarka wato mugun abu mugun aiki mugun aiki don namiji da cewa namiji mugun aiki na biyu kuma an sanya suna an sa masa suna al-isra wal antum qawmun mufrikun sannan kuma an ba shi sifa na cewa ash-shahwatu mutlaqa sha'awatu anfa wadda ba ta da tsayi na tsara ba ta da dai bayyi na tsoron Allah sannan da adarwa ya ta da kuma mutunci tsawawa wanda kuma kan adam ne mun tunda da cewa ya ga wannan kai ya ce nuna na maka wannan sana'a ta mutane annabi ne a cikin mutum da yake da mutum Allah ya yi dan an yi kullu da shi ya Allah ya na kan jawaba qawli ya an qawli akhuni an far mutanen ka ta zama komai ba illa an kado kafi sai su yi hakan da su yi kan su da su yi haka aka ce a fitar da annabi mu shi da masu tunani irin nan da gari dan za su gurba ta wani yi a za su kawo su yi da su saba ga ma su saba abin da su yi su ko wani kallo shi aka yi da shi ba a inkara sai ba asbal mundar ma'rufan wal ma'ruf mundar lamari ya lalace ta sallatar mawazin kullu fa to gaba dai kun ya rikice inna hukuna fi taqaru dan ne mutane da su wadanda suke son karkata wato kenan su kan sun yi su masu laifi wato cikin dakki suke da haka wanda yake cikin wannan sana'a sana'a ce ta dakki wanda yake ne sirri sai ya tsarka shi kanka dan haka su da kansu suke cewa annabi dole da mutanen sa mutane ne masu son karkata wato mutane da suke kan su tsarkake kansu da gaske mummunan dabi'a a take su ya dan uwa wannan ita ce mummunan dabi'ar mutanen annabi lu kuma su ne waɗanda suka fara kafar da wannan mummunan dabi'a a ban kafa kuma laifi ne wanda yake matuƙa wajen muni cikin addinin musulmi dan haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce cewa duk wanda aka samu yana aikata irin aikin mutanen annabi lu to a kace mai yi da wanda ake yi da anan ba bambanci cewa ya kafa yin aure ko bai kafa yin aure ba ko saboda ni ko majalisi ne kaga a harkar zina kuwa kin mutum saboda yana bulala za a masa ba za su ko majalisi ne shine ba a dace amma mutumin da yake wani kusa su ake kawo nuna wani ba wani mamaki da sanin saurayi da majalisi kashi su za su yi dai haka kuma wanda aka yi da shi za a kashi su yi dai haka dan wanda aka yi biki ya zan to yaro ne karami ba baliki ba to ba za a kashe shi ba tunda alƙalami bai hauka sai dai a kama shi a hore horon da aka ga zai iya hana in na tsoron ka sai irin wannan mugunyar aikin nan da kuma a mata horon a fili saboda yara ɗan ƙanana irin ta idan sun gane su tsorata nan gaba kar su bari wani yi amma dai magidancin da yi wato ina nufin baligin da yi ki wannan da ake ke kona ba
wajen kashewar neman da yake shiga bamban waɗansu da ke a tsari da takobi waɗansu da ke a kona shi da wuta waɗansu da su a duba a ga tsaunin da ya fi kowanne girma a garin ko ginin da ya fi kowanne girma benin da ya fi kowanne tsawo a garin sai an haɗu shi can ko na ruwa kan da sai a biyo shi sai kuma a biyo shi da duwatsu wato a kwatanta maka abin da aka yi wa mutanen annabi da su lokacin za a kifar da garin ka ga an na hali ya haka shi da ha wa mutarma a liha jiharta mai jiji mandodin mutum wani karfin da rabu kama shi da mai zuwa rubu da bifa'i a kan aka kada daga sannan aka kifar da shi haka to shi ma a yi masa haka a hau da shi dokan da ya fi kowanne tsawo idan akwai duwa su a garin ko ginin da ya fi kowanne tsawo yanzu kamar a da a kan nan da gudu wani ginin da ya fi kowanne tsawo sai a hau da shi kan gudan yau in kana kan hotel ko ya fi kowanne tsawo sai a hau tsawon sama sai a rikitu da shi idan a kano ne ko a wannan harkata ta ban kasano ta fi kowace tsawo sai a kai can sama sai a rikitu da shi sannan sai a biyo shi zuwa haka ko kuma malamin wato a yi masa hukuma mai tsanani saboda malamai saboda mai malamai suka kawo su harshe akan wannan saboda mai yin irin wannan ɗabi'a yana jin daɗin abin da bai kamata a ji daɗin sa wato shi ka zane ne a cikin dabbobi ma ba sa yin dabbobi ma namiji ba ya neman namiji a cikin dabbobi sai koma bayan dabba kasasshiya cikin dabbobi irin su alade sai suke yin wannan to amma dan adam da hankalinka da tunaninka da basirarka waɗansu suna yi da hujjar yin su to wannan su an faɗa mu cikin suna yi za su yi waɗansu kuma suna yi wai za su yi karfi ne yi to shi da yana duk da ne mazaje mazaje wasu da duk tsoron su duk an gare wallahi sai ya kace yi masu tsoron Allah ba sa jin tsoron ka ba su yi masu tsoron Allah ba sa jin tsoron ka fajiri kariya suka faɗa ma wanda suka faɗa ma wannan magana wani yayi ko zai yi karfi ne da an gare shi ke zo ku taru tun da muka tsoro ka wallahi wa kanta wannan jin ka akwai waɗanda matan su na aure ba sa yadda su kanta su su gudu saboda sai dan ya riga ya kama kan shi ne ne malamai suka ce a cikin alaka da ta namiji ke yi a matsayin sha'awa canjin haramun ga su kamar haka abu na farko mace wadda ba ta aure ba abu na biyu namiji ke nemi namiji abu na uku mace ta nemi mace sannan kuma sai abu na hudu namijin dan adam ya nemi dabba akwai ko babu sannan abu na biyar mace ta dan adam ta nemi dabbar namiji ta nemi namijin dabba to duk masu hankali suka ce namiji ya nemi mace wanda take ba ta ce ba ya aikata ta cikin gida shi ya fi sauki a kan ragowar duk waɗannan wanda suke ba shi ya fi sauki saboda an ɗabi an tabbi ke kan zai yi sha'awar ne an ɗabi an tabbi ita ita ma za su yi sha'awar ne amma ba a ɗabi an tabbi ta da miji da ta fuskar halittar ubangiji ne yi sha'awar ta na miji da ɗan ba a ɗabi an tabbi mace ta yi sha'awar mace ɗan uwanta ba a ɗabi an tabbi bin adama yi sha'awar dabba tunciya akuya shanwa ba a yi tabi an tabi ya mace ba ta nemi dabba ya dauke mata cewa duk wannan sai mutane sun zama dabbobi sun tafi daga darajar tabbil adama sannan za su yi wannan abu ne da yake mutu kawo muni amma yau saboda rayuwa irin ta turai saboda kuma yadda wato mutane suka samu dama su ga internet dan da nan su wancan website na fasara wancan website na fasara akwai website din da na masu neman maza ne kadai akwai na mace ta nemi mace akwai na mace ta nemi dabba akwai na namiji ya nemi dabba duk da tsaron gurin akwai na dead tv in shekara su sun zo abin da ya sama ni nemi yarinya yar kasa da shekara ta biyar duk wannan fasara da rashin mutunci da turawa suka zubo a cikin internet yara suke shiga sannan da kai kilikin ka shiga da kai kilikin ka shiga wannan sai kawo su su kuma suna yin wannan ne zan siya da fasadi a banka da Allah ya faɗa mana alam tara ilal ladina qulu nasiban min al-kitab yashtaruna ad-dalala wa yuriduna an tadullu sabil su san zabi kata a sun san kata ne suka zabe su suka ce sun ji sun gani shi za su sannan kuma suna son ku ku kata haka suke so ku ku kata kasu mut ku kata ku zabe wa dulu tasbiruna kama kafaru fatakununa sawa ma'ana namiji dai ya nemi mace ba ta hanyar aure ba ba ta ake ba laifi ba ne laifi ne inna hu kana fahisha kan ba ta asabila al fahisha ce mummunan tafarki ne amma ki yi sai ki sai ki akan ragowa sai fa in namijin kuma
bayan matar ba ta fitar aure bace ba to kuma in ta zanto tana cikin gabatul mahali gabatul mahali kamar dangantaka da su akai a duniya akwai kuma masu wannan dabban mutum ne ne yake tsaye wani ne ne yasa wani ne mu'ammata duk kana kai mutum ne wallahi idan kana aikin karantarwa da wa'azi zaka kama ne akwai wanda zaka kawo maka kukan mahaifin ku ya hana ka aiki duk wanda ya zo sai kore su saboda yana neman su kuma wannan ta tafi da idan ba mu kai kabu bala'ai ga su nan ire-iren su ga su nan irin da yawa wato dan adam gaba daya ya sauko daga matasa kala ya sauko daga can benan da Allah ya dora shi bisa ga gadar wala kada karramna bani adama wa hamannahu bil barri wal bahri wa rabbanahu min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila هذا التكريم الإلهي هذا التفضيل الرباني نزل منه بنو آدم ككفكروا أنه وتركوه نتيجة بل ونسن قولوا هو لا التكريم كرمت نقريب التفضيل فضل الله على كثير ممن خلقنا تفضيلا يباو كفى أثر كفى إنهم إلا كالأنعام بل هم أظن سبيلا يقرأ بكل وندع yata maka cikin wannan jaraba wanda ke kai ya tsaya maka munan wannan aiki yi ubangi babu wata riba sai dan ne kawai ke tsaya ta maka tazmin tazmin ne ko zayin rabbi ta bar amana fa fadahu an sabil fa hum la yahdu zayin rabbi ta bar amana fa fadahu an sabil wa kanu mustabirin awa ta wata ce da amma babu wani sauki cewa babu wani morewa irme ne duk babu wani abin da zaka ce kaji a ciki wallahi sai dan ne kawai ke tsaya ta maka wannan da kuke cikin wannan bidiyo muna roƙon ubangiji da kina yanka na da tsari duk kuma da daraja ta cikin wannan hadisin riwayar Imam Ahmad dan hanbal Allah shi kare da Allah shi kansa gafara daga Abdullah da Abbas Allah da gare su shi sunsa annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qaal annam tana da mun tabbata gare shi yace la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah Allah ya la'anci dukkan wanda ya yanka ba dan Allah din ba la'ana Allahu man ghayyara tuqum al-ard Allah ya la'anci dukkan wanda ya canja kan iyakar kasa kamar ka canja iyakar plot kana da fili ko plot sai ka canja iyaka dan ka shiga cikin plotin dan uwanka kamar gona kana da gona sai ka canja iyakar gona dan ka shiga cikin gonar dan uwanka duk wanda ya wannan Allah ya la'anci shi ya tsine mata wa la'ana Allahu man kamaha al-a'ma 'an as-sabil Allah ya la'anci dukkan wanda ya boyewa makaho hanya makaho ya taho yana cikin tafiya baya gani kana ganin zai fada rami sai kai shiru kana ganin zai fada lambatu sai kai shiru kawai kin ido Allah ya la'anci ka shiru din da kai wa la'ana Allahu man sabba walidahu Allah ya la'anci dukkan wanda ya zagi mahaifinsa ko mahaifiyarsa wa la'ana Allahu man tawalla ghayra mawalihi Allah ya la'anci dukkan wanda ya kokarin dangantuwa zuwa ga waɗanda ba su suka yantar da shi ba bawa ne aka yantar ya sami yanci bai yi tashi a madadin ya dingina kansa zuwa ga waɗanda suka yantar da shi sai ya dingina kansa zuwa ga waɗansu wanda ba su suka yantar da shi ba dan yana ganin sun fi asali ko sun fi shuhura yana son ya shahara da su wa la'ana Allahu man amala amala qaumi lut Allah ya tsine ya la'anci dukkan wanda ya aikata aiki irin mutanen annabi lut wa la'ana Allahu man amala amala qaumi lut ولعن الله من عمل عمل قوم لوط حكم ذا الله بما كسبوا حقوق دس ورن ياتي لعن الله سوسيا اما نكرتن سيدي بما كسبوا ولعن الله من عمل عمل قوم لوط سيدي بما كسبوا الله يسري فما كان جواب قومه الا ان قالوا اخرجوهم من قريتكم انهم اناس يتطهرون amsar musananta bata zama komai ba fate kawai cewa suka rinka yi fasarjuhum min qaryatikum ku kore su ku fitar da su daga cikin garin ku innahum unasun yatahharun dan su mutane ne da suke son a ce su masu tsarki ne dan haka ba sa yin aiki irin namu to a kore su su bar gari kenan tallafi fa anjaynahu wa annahu illa wa'atahu kanat min al-ghadirin وأمطرنا عليهم مطرا فكيف كان عاقبة المجرمين وبنجي تا
ta'ala ce fa anjaynahu wa ahlihi, sai muka samar da shi ki da ahlinsa, wato shi annabi Lut alaihi salam, sai muka fice shi daga cikin waccan azaba da aka nufi mutanansa da ita, illa wa ahlihi, shi da ahlinsa. Anan abin da ake nufi da ahlinsa, wato iyalan gidansa ko kuma iyalan gidansa tare da wadanda suka yi imani da shi. Illa imra'atuhu, sai dai matarsa, kanat min al-ghabirin, ita kan ta kasance cikin wanda suka yi rage a cikin azaba. Wa amtarna alaihim matara, sai muka yi musu ruwa na azaba a kansu. Fanzur kaifa kana asibatul mujrimin, duba kaga yaya ƙarshen mujrimai ya kasance, masu laifi ya kasance. Wa inna madiyana akhahum shu'ayba, قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. وإلى مدينة يزور جبرنا مدينة قوى أخاهم شعيبا من طول الأوقوان سوء النبي شعيب عليه السلام wato dan uwan su ta fuskar yare ko gari, gari ɗaya ya hada su, sannan kuma yaran su daya, ba wai dan uwan su ta fuskar addini ba. Qala, lokacin da yaje sai yace ya qaumi, ya ku mutane na, ku ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta ma Allah ba ku da wani abin bauta bisa ga tantantar din. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika hujja ta zo muku daga wajen ubangijinku. Fa awqul kayla wal mizan, ku rinka cika alkaila, wato mudu da kuke awo da shi. Lafazin alkail ya tafi dukkan kwano da za a yi awo da shi, tawa'un babban kwano ne ko karami ne kamar sa'i ko mudu ko gwangwalin madara, duk abin da za a zuba abu a ciki a auna ya zama alkail. Fa awqul kayla wal mizan, wato ku cika alkail, wato shi ne abin awo ko kwanon awo, wal mizana, sannan kuma ku kiyaye su kelo, ku tsayar da shi ya tsaya daidai wajen awo, kare zanto cewa kuna magudi. Wala tabakasu nnasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane haƙƙoƙinsu, wato kada ku rinƙa yin dabarar tauye wa mutane haƙƙoƙinsu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi fasadi a ban ƙasa bayan Ubangiji ta'ala ya riga ya inganta ƙasa. Inganta ƙasa ta hanya iri biyu. Karo na farko na inganta ƙasa, abinda Allah ya saukar na ruwan sama, sannan da abinda yake fitarwa na tsirrai a sanadiyyar ruwan sama. Tsirrai ɗin nan daga cikinsa akwai kayan abinci, akwai kayan marmari, akwai kuma ciyayi na dabbobi, akwai kuma ababen da kwalliya suke wa ƙasa, da ɗan adam da dabba duk ba sa ci. Duk wannan dan amfanin ɗan adam ne, kaga gyara ƙasa ne wannan. Gyara ƙasa a ɗabi'ance, gyara ƙasa ta fuskar yanayi. Allah ya samar da yabanya, to kar ku yi fasadi wajen lalata ƙasa ɗin, gurɓata ruwan shan mutane, ko lalata amfanin gonansu, ko lalata abinci, ko lalata ciyayi, ko wani abu, ko ƙona gobarar daji, haka kawai mutum ya cinnawa daji wuta. Duk wannan yana daga cikin al-fasad, fasadi la tasdudu fil ardi ba'da islahiha. Gyara ƙasa na biyu wanda shi ya tsara wannan muhimmanci shi ne gyara ƙasa ta fuskar saukar da littattafai da kuma turo da manzanni. Wannan gyara ke karo na biyu. Ubangiji ta'ala ya gyara ƙasa ta hanyar turo da manzanni da saukar da littafi. To duk abin da zaka ce a yi da abin da zaka ce a bari, duk abin da zaka ce a aikata ko a faɗa da baka, da abin da zaka ce kar a aikata ko kar a faɗa da baka, to ya zanto ya dace da koyarwar littafin Allah, ya zanto ya dace da koyarwar shi annabin da aka turo a zamaninka. Idan kai haka, to ka bar ƙasa a ingancinta da Allah ya so ta kasance a kai. Amma idan ka farar da wani sabo wanda ya ci karo da abin da Allah yake so na gyara, ya ci karo da abin da manzon Allah yake so na gyara, to ka yi fasadi a ban ƙasa bayan an gyara. An gyara ƙasa ta fuskar tauhidi, to bai kamata ka yi shirka ba. An gyara ƙasa ta fuskar tsayar da sunna a cikinta, to bai kamata ka yi bid'a ba. An gyara ƙasa ta hanyar yaɗa ayyukan ɗa'a da biyayya,
to bai kamata ka yada ayyukan barna da fasadi gidan giya da nufin ka samu kuɗi, gida ka ajiye karuwai a ciki da nufin ka samu kuɗi, gida ka ajiye gwagware waɗanda ba su da aure amma kuma ba ka amintu ba ba a iya kawo matan banza su ajiye kuma ka sani amma duk baka damu ba, duk wannan yada fasadi ne a bankasa. Gidaje na kallon bidiyo, gidaje na kallon talabijin da mutane suke a cikin unguwanni zo su kawo wato ainihin satellite sa, sannan kuma su zo su kawo wato ainihin ɗan generator su sa bentuna suna haskawa yara ƙanana fina-finai waɗanda suka ci karo da tarbiyyar addini, suka ci karo da yadda ya kamata al'umma su zama a matsayin su na al'umma. Duk wannan lalata ƙasa ne bayan an gyara ta. Da haka kar mutum ya yi na farkon kar ya yi na biyar, la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, saboda ɗan adam yakan zama ɗan adam ne daidaitacce lokacin da ya kasance ya samu gyara ta fuskar jikinsa. Gyara ta fuskar gangan jiki kuwa ya danganta ne ga yadda ruwa ya sauka, tsirrai suka fito, aka samu abinci, aka samu itace wanda da su ake yin sinadari na magunguna. Idan jiki ba ya da lafiya a magance shi, duk wannan albarka ce ta ruwan sama, a sakamakon ta duk ciyayi za su komai da komai zai fito, duk wannan hidima ne ga gangan jikin ɗan adam. Idan kai kokarin gurɓata ruwa ko na teku, ko na gulaɓe, ko na rijiya, ko na borehole, to barazana kake ga rayuwar ɗan adam. In kai kokarin lalata ko ciyayi ko kayan abinci ko kayan marmari ko ka kona daji kawai iska mai kauri ya rinka tashi ka gurɓata yanayi, duk wannan barazana kake ga gangan jikin ɗan adam. Bangare na biyu shine gyaran jikin ɗan adam ta fuskar wahayi. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wannan ke gyara ɗan adam ta fuskar wahayi. Yanzu ya zama daidaitacce akan siratul mustaqim, da zaran ka bi ta koyarwar addini, ka kawo bid'o'i, ka kawo ka garwaya da addini, an kasa bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, to kayi fasadi a bankasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha zalikum khairun lakum in kuntum mu'minin. Abin nan da aka faɗa shine mafi alkhairi a gare ku in da gaske ne ku mu'minai ne. Wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna, kar ku ce za ku rinka zama akan kowace hanya tu'iduna kuna razanar da mutane. Ya karanta ko ba kan gaba to da mutane ba su karanta ba, abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.